أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم مسلمين وعندك سولارون مؤاوانغا لوكاتي من البركة. ga wani short wanganga da za mu yi yau. Kullum mutane na tambaya, ban san yadda zan yi kabli ba, ban san yadda zan yi badi ba, ban san yadda dan kabli ba, suna tambaya a gwada. Kullum aka gwada shi ka game shin yana cewa na manta, bin na rikitar da ni. To insha Allah yau na yi wanganga yadda zan yi wa mutane bayani ka gane yadda ake kabli ko badi. Shi ita sallah mun gwada maka farillun sallah. Muka ce farillun sallah in ka bar wani abu daga cikinta, kamar niyya, karanta fatiha, ruku'i, tasowa daga ruku'i, sujada, tasowa daga sujada, zama yi tayya, wayannan mun yi magana, sallama duka mun yi magana kansu. To amma shi wannan in ka bar shi dole ka rusa wannan raka'a ka gina wani masayinta. Dole ka rusa wannan raka'a ka gina wani masayin. Sujadan kabli ko sujadan badi ba zai gyara maka wannan sallah ba. Shi farilla dole ka rusa wannan raka'a ka gina wani masayinta. To amma muna kiran shi sujudu sahwi. An ce sujudu sahwi shine sujada na rafkanuwa. Mutum ya manta, ya kara ko ya rage wani ba cikin sallah ko yana shakka me zai yi. Na farko na ce annaqsu shine mutum ya rage wani abu cikin sallah. Kana sallan karatu sallah, suran da ke bayan fatiha, ya sunan shingani, suran da karanta bayan karatun fatiha cikin raka'o'i biyun farkon sunna ne. Sayuwa kuma a yi wannan sunna kenan, kaga biyu kenan. Da ce abu guda kawai ka bari cikin sunnoni, wannan babu laifi, amma ka bar sunna biyu, karatun suran da sayawa ka karanta guda biyu kenan. To me za ka yi? Qabla salami, gabanin ka yi sallama ka rage wani abu. Duk wanda yake ya rage wani abu cikin sallah zai sujada gabanin sallama, shine before salam. Kabli kenan, ana kiran shi kabli. In ka rage wani abu cikin sallah za ka yi kabli. In ka rage wani abu cikin sallah za ka yi kabli. Me yasa muka ce za ka yi kabli? Sabida hadisi da aka samu daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam war rana ne shi da sahabbai na sallah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a biyu. Azafar ne sai ya raka'a biyu. Da ya raka'a biyu sai ya zauna ya sallame. Da ya raka'a biyu sai ya zauna ya sallame. Sai sahabbai suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai sallan mun nan bai cika ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya komo, da ya komo sai ya cika sallah guda biyun nan. Ai ya rage sallah ne, fudu ne sai yayi biyu, ya rage. Da suka ce bai cika ba, manzo Allah ya koma ya cika musu raka'a biyun nan. Sai me zai faru? Wantazara nasu taslima, mutane na jira manzo Allah ya sallama. Sai mai kabbara, sai ya kabbara huwa jalis, yana zaune, sai ya fadi yayi sujada guda biyu. Fasajada sajdataini qabla, sai ya yi sujada guda biyu kabla an yi sallim, gabanin ya yi sallama, don ya rage wani abu cikin sallah. Saboda shi duk wanda yake ya rage wani abu cikin sallah, ka rage wani abu cikin sallah cikin sunnoni, ka rage wani abu cikin sunnoni, za ka yi sujadan kabli ne. In kin rage wani abu cikin sallah, misali kin rage fadin ki sami Allahu liman hamida baki fadi ba, da tasowa daga da ake taso gabanin ka je sujada, ai tasowan kuma sunna ne, kuma baki ce sami Allahu liman hamida guda biyu kenan. Kaga wannan ya baki guda biyu, sai ki menene sujadan kabli gabanin sallam. So shi duk wanda yake ya rage wani abu cikin sunnonin da muka fadin nan ya yi sujada gabanin sallama. Wanda kuma yake ya kara, az-ziyadatu, karawa, ba'da salami, zai yi ne after ya yi sallama. In kin kara wani abu zaki sujada ne bayan sallama, sabida hadisi da aka samu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imam Muslim daga Abdullahi dan Mas'ud shine
572 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallar zuhura yayi sallan zuhur ne sai raka biyar, da ya raka biyu faqila lahu sai aka ce wa manzon Allah shin yanzu an kara sallan ne ya zamo biyar? Manzo Allah ya ce menene? Sai suka ce ai manzo Allah kai azafar na raka biyar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya komo, bayan ya komo fasajada sajdatain sai sujada guda biyu. So shi wannan ke bamu duk wanda yake ya kara wani abu cikin sallah sai ya yi mai sujadan badi. Duk wanda yake ya kara wani abu cikin sallah zai sujadan badi. Nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raka biyu ya sallame, da sahabbai suka zo suka fadi masa ka rage, sai manzo Allah ya komo ya cika sallan sai sujadan kabli gabanin sallama. Nan da ya azafar raka biyar suka ce aka kara, sai ya komo sai sujada guda biyu, kaga ya baka me ba'adi kenan. So shi kai da ka rage kabli, kai da ka kara ba'adi. Nan ashauku kwankwanto, mutum kana shakka, shakka kuma yana kasuwa kashi biyu. Kana shakka me za ka yi? Bina duk wanda yake yana shakka sallan da na yi na raka biyu na yi ko uku, raka daya na yi ko biyu, raka fudu ne ko uku, to ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa abinda za ka yi ne, wa idan dayanku ya yi iza sa ahdukum fi salati, idan dayanku ya yi kannuwa yana bai sani ba yana shakka, falam yadiri bai sani ba shin raka da yayi ko biyu ko a uku ne ko fudu, manzo Allah ya ce menene falyabni ala wahid, in yana yi kaman daya ne ko biyu to ya gina kan daya ne, in yana masa biyu ne ko uku ya yi biyu, in yana masa uku ne ko fudu ya yi shi uku, ya gina shi. In ya maka daya ko biyu ka yi shi daya, in ya maka biyu ne ko uku ka yi shi biyu, in ya maka uku ne ko fudu ka yi shi uku. Bayan ka kare manzo Allah ya ce wal yasjud sajdatayn qabla as-salami, in yayi haka sai sujadan kabli. So shi in kana shakka ko kina shakka shin raka dai ne ko biyu, uku ne ko fudu, to ki mai da shi dai ne ko biyu ki mai da shi daya, biyu ne ko uku ki mai da shi biyu, uku ne ko fudu ki mai da shi fudu uku. Bayan kin cika sallan ki kin yi sai ki sujadan kabli, sai ki sujadan kabli. To nan mutum ne na sallah, shi Allah ya yi shi kamar mai kwankwanto ne, kullum ya yi sallah sai na mai kamar na yi rukuyi ko ban yi rukuyi ba, na yi sujada ko ban yi sujada ba, kullum haka yake masa. To in ka kasance kai haka yake maka rayuwanka, za ka yi sujada ne tun lokacin da ka kare sallah sai ka yi sujadan badi. In ka kare sallah sai ka yi sujadan badi, kaga kai badi ya kama ka kenan, sabida hadisi da aka samu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Imam al-Bukhari ya rawaito 401, yace iza shakka hadukum fi salati, idan da yanku yayi kwankwanto a cikin sallan shi, falyataharras sawab falyutimma alayhi summa liyuslim summa yazul sajdatayn, sai ya cika sallansa, bayan ya kare sai yayi sallama, in yayi sallama sai ya sujjada guda biyu. Kullum kana shakka cikin sallah, in kai sallah sai na maka kaman kin karanta Fatiha ko baki karanta ba, kin karanta sura ko baki karanta, kin rukuyi ba ko baki ruku, kullum kin haka yake miki cikin sallah. Yanda zaki ki cika sallan ki, in kin kare shi ki sujjadan badi. Ina fatan mun fahimci. Na farko sujudi sahwi, sujjadan rafkanuwa, sujjadan mantuwa cikin sallah, kabli da badiya kake ka gani. Duk lokacin da yake ka rage wani abu a cikin sallah, ba farilla ba, cikin sunnoni ka rage wani abu daga ciki, za ka yi sujjadan kabli ne. Me yasa? Sabida manzo Allah a lokacin da yake yayi raka'a biyu cikin sallan azafar maimakon fudu, aka fadi masa sai ya komo ya cika sallan. Sahabbai na jiran ya sallama, ba bi sallama ba, sai ya fadi yayi sujjadan kabli. Nan kuma an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake ya kara zai yi sujjadan badi ne. In ka kara wani abu cikin sallah sai kai sujjadan badi. Nan manzo Allah da yayi sallan azafar raka'a biyar, aka ce ka kara, sai ya komo yayi sujjadan badi. Wani ya baka cewa duk wanda yake ya kara cikin sallah zai yi badi ne. Nan duk wanda yake yana shakka, ji manzo Allah, wai duk kana shakka cikin sallah sai na maka kaman biyu kai ko uku, to ka mai da shi biyu. Yana maka daya ne ko biyu, ka mai da shi daya. Uku ne ko fudu, ka mai da shi uku. Bayan ka kare sallanka sai kai sujadan kabli.
nan ne yana maka kana sallah sai maka kaman na kara na yi kaza ban yi kaza ba, kai haka yake maka. To manzo Allah wakka cika sallan ka, bayan ka kare sai kai sujadan badi, bayan kin kare sai ki sujadan badi. Wanga ita ce. To ina fatan don Allah don annaba jama'a wayanda suka samu video ga su kuma su share, duk musulmi da yake samun mushkila kan wayan ga sujudu sawi, ina fatan wani ya zo musu sauki ya gane yadda zai sallansa, in wani tangarda ya zo ya iya ya gyara insha Allah. Allah sa mu cikin ladan. Manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ba ka zamto mumini ba ce ka so ma dan uwanka abinda kake so ma kanka. Tunda kake son kai ka gyara sallan ka, yaya za ka yi kana fama, to yau ka samu wanga kai ma ka share. Duk wani WhatsApp group ku share wujin mutane su gane yadda da su yi sallan su insha Allah. Allah sa mu dace baki da mu da ku duka baki da Allah sa mu cikin ladan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.